fuska uku, fuska uku, fuska uku. Littafi na ɗaya. Yau kuma a cikin jihar Bauchi a garin Misau. Zaune take a saman kujera irin waɗanda mata suke amfani da shi a madafi. Yanda ta rafka uban tagumi ne ga abin da ta ajiye a gabanta buta. Hakan ne zai tabbatar maka da cewa cikin damuwa take, da alama ma alwala take shirin yi, amma ko gizo da butan ɗin da ke gabanta ba ta yi ba. Ta yi nisa matuƙa a cikin duniyar tunaninta. A haka ya fito daga makewayi ya zo ya hange ta. A yadda ya bar ta nan haka take, tana nan dukufe ga buta a gabanta. Girgiza kansa kurum ya yi tare da kallonta ba tare da ya furta ko da kalma ɗaya ba kafin ya ƙarisa gaban ƙaramar randar ƙasan da take wurin. Ya ɗebi ruwa ya tada nasa alwalan. Abin mamaki har ya kai ga ida nasa alwalan wannan baiwar Allah san bata motsa daga tagumin nan da ta yi ba. Cikin tsanaki ya warware hannun rigarsa kafin ya ɗauki karan goge bakinsa ya saka a bakinsa. Lokaci guda ya kare so yanda take zaune. Bilkisu shiru bata amsa ba. Dan buɗe muryarsa ya ƙara yi a karo na biyu. Bilkisu shiru, sai da ya ƙara ɗaga murya sannan ta ji kiran nan da yake, ina ta magana kina shiru. Ta sauke nan nauyin ajiyar zuciyar da ta yi haɗi da muskuɗawa kaɗan ta ce, malam wai har an sauko daga masallacin ne? Yanda ta masa tambayar ne ya so ya bashi dariya, amma sai ya gimtse ya ce, ki alwala ki sallah, idan na dawo sai mu yi maganar, kin ji ko? Amma wallahi kin ji na rantse miki ko ban yadda ki tafi bariki neman ɗanki ba. Wannan shine rayuwar da ya zaɓa ma kansa, tunda shi ya nuna mu ba mu da daraja da mutunci a idanunsa. Ina mai tabbatar miki da cewa akwai ranar da zai neme mu da kansa, ba sai kin fita neman sa ba. Allah sarki. Bai kai aya ba kawai ya ji muryar ta na rawa ta katse shi da faɗin, malam wallahi ne na san ba laifinsa ba ne, laifina ne da kuma laifin tsinanniyar matan nan da ta sa matar nan tasa ita ne ta shiga tsakanin mu da shi. Wallahi malam na san yana matukar son zuwa gida, amma ba zai iya ba saboda ta jika ta bashi ya sha. Ka san matan bariki sun fi maciji guba. Malam dan Allah kai min izini na fita na nemo shi. Ya faɗi haka, ta faɗi haka kai cikin wani irin yanayi. Kusan shekara kenan faraban mu da shi. Malam ya yi shiru tamkar mai nazari, ya yi gajeren murmushi kafin ya girgiza kai ya ce, mata kenan, akan ƴaƴanku babu abin da ba za ku iya yi ba. Lallai kam komai za ku iya yi, ku ɗaura ma ƴaƴan wasu, ku kuma ku wanke naku ƴaƴan. Shin kin taɓa ganin yadda hakan ya yiwu? Kin taɓa sanin cewa kalar matar tasa? Kin taɓa sanin da kin sanya aka yi ma aka nemi aurenta? Kin san wanda ya tura a matsayin wakilinsa? Kin sanya aka yi suka haɗu har suka yi aure? Duk baki san da wannan ba. Rana guda ya shigo da ita tsakiyar gidan nan ya sanar da mu cewar ya yi aure, kuma bai buƙaci albarkan mu ko kaɗan daga cikin lamarinsa ba. Sannan kuma ki sani, sanin kanki ne, tunda muka gama ɗawainiyar karatunsa, daga lokacin da ya girma ya tsallake kafafunsa ya rabu da mu. To ina mai tabbatar miki da cewa idan kika kuskura kika ɗaura laifi akan wani ko ma wace ce ita matar nasa, wannan shine rayuwar da ya zaɓa wa kansa. Ba wani abin da za mu haka ya zaɓa wa kansa. Ni kuma laifina ne gatan da na nuna masa ya yi yawa a cikin sha'aninsa da suka taso tare, a ganin shi kaɗai ne kawai ɗana, shi kaɗai ne ya tafi makarantar kwana, haka zalika na yaran hamshagai. Tun daga lokacin nan da ya kasance alamun karatun sama da na gani mai inganci na bashi. Idan baki mance ba, har gona ta da shanuna na gado duk sai da na sayar a dalilin na inganta rayuwar yaron nan, amma ga sakayyar da ya mini. Karfa ki mance da cewar muhimmancin gonan gado a wurin bafulla ce. Kin san da haka. Tabbas a yanzu ne na hango maganganun su malam Dalha da suke ce shi yaro fa ba a masa haka, yanda ka tarbiyyartar da shi to a haka zai tashi maka. Tabbas babu batun tasowarsa, shi yasa kika ga ya girma yana jin nauyin ya nuna mana, ya ce mana yana jin nauyi ya nuna ya ce ga iyayensa nan a gare mu. Kai mu din ne matsayin iyayensa inda ya tashi a cikin birni. Na masa wuya, hakan na masa wuya, tun da dai haka dai tun daga lokacin da nan tura shi kasar waje ya karatu ya samu abin yi. Babu komai, duniya ce ai tafi bagaruwa jima. Ba zan yi masa baki ba, sannan ba zan sa damuwar shi a zuciyata ba bare ya dame ni. Kuma ke ma ina mai shawartar ki da ki cire tunaninsa a zuciyarki, domin hakan ne kaɗai zai fishe ki
ya fiye miki sauƙi mu zuba wa sarautar Allah idanu, rayuwarsa ce ya yi ta yadda yake bukata, duk yadda ya so kuma ya je. Nan dai shi ne cibiyarsa kuma mahaifarsa. Na wuce masallaci, kin ji liman har ya tada iƙama, maza ke ma kafin na dawo ki na same ki, kin gama komai, kar na same ki a wajen nan. Bai jira cewar ta bai fice daga cikin gidan kawai da sassarfa. Ta jima tana zaune a wajen nan tana ta sake-saken hukuncin da za ta yanke game da al'amarin nan, har sai da ta ji masallaci suna raka'a na uku kafin ta yi murmushi tana mai jin daɗin mafitan da ta samu, domin ba za ta biya wa malam ta zauna ta zuba ido tana ji tana gani ta haifi ɗanta ɗa guda ɗaya ta haifa wa bariki ba. Wannan takaitacce kenan daga farkon labarin namu mai taken fuska uku, wadda kuma wannan ya kasance a cikin garin Misau, wato a jihar Bauchi. Don haka nake cewa ai sauraro lafiya. Mu koma ɗaya ɓangaren. A ɗaya ɓangare kuwa a Abuja, babban birnin tarayya, cikin sanyin muryarta ta ci gaba da buga ƙofar tana kuka tare da faɗin Nana, please open the door, please listen to me sister, don Allah ki buɗe ƙofa. Don't shout again please. Kar ki takura mini fa, don Allah ki saurare ni ma. Daga cikin ɗakin ne na kana iya jiyo sautin kukan da yake ciki, inda ta ƙara fashewa da shi cikin kuka ita ma take faɗin just go away Nana, I hate you Nana. Please Nana Humaira, open the door. Allah sarki. Nana Aisha, just go away, I hate you, I don't want to see you ever again. Ki fice min daga gida, kuma kada ki sake zuwa inda nake. Burinki ya cika, amma fa ki sani da sauran rina aka ba. Kuma ya cika ne da Uncle Surat, tunda dai har sun kasance da Uncle Surat suna fushi da ni. Ki tafi, ba na buƙatar ganin ki. Hannu ta sa tana share hawayen da suka wanke mata fuska kafin ta ce, sister, I'm so sorry, I didn't mean to cutar da ke, please let me explain. Well, zan yi duk abin da kika umarce ni, ki yi haƙuri don Allah ki saurare ni. Jin kalamanta na ƙarshe ne ya sa ta wani sakin shu'umin murmushi tana mai duban kanta jikin dressing mirror, kana ta ce, Aishuwa, za ki yi duk abin da na umarce ki, Aishuwa? Da sauri ta bakin kofar ɗin ta shiga zinzina kai tana faɗin, wallahi zan yi duk abin da kika ce mini, please open the door, zan yi. Sai da ta miƙe tsaye ta yi rawa, sannan ta yi rawa a saman gado tamkar mai taɓin hankali, kafin ta dirko daga kan gadon ta zo ta nufo kofa ta niyyar buɗewa. Kallo ɗaya ta yi mata lokacin da ta buɗe kofar, ta lura da yadda fuskan yar uwan nata ta koɗe sosai, alamun ta ci kuka. Lokaci guda ta yi raurau tana faɗin, oh sister ki daina kuka please, kin ji, I'm sorry, ba zan sake kuka ba, kin ji ko. Lokaci guda suka rungume juna kafin kuma su koma cikin ɗaki, hannunsu sarƙe da na juna. Yadda suka jeru suka zauna a bakin gado, za ka gane tsantsan kamannin da ke tsakaninsu, ba sai an ce maka tagwaye ba ne, saboda tsananin kamannin da suke da juna. Sai dai ɗayan yar gayu ce ta ƙarshe, yayin da ɗayan kuma gayu bai dame ta ba, hasali ma bata iya ba. Nana Asma'u kenan, wato Nana A. Cewar yan gayu tana mai duban yar uwar tata, wacce ita ma ita take kallo. Kina ji na? Ba wai ba na son Uncle Suraj ba ne, kuma ba wai ba na so ya yi aure ba ne. Kin san 'yan matan yanzu, wallahi idan ya yi aure shi kenan mun sallama wa matar ɗin da danginta shi ne, kuma sanin kanki ne, bayan shi da amma ba mu da kowa. Gwara nema na yi aure ina da miji. But what about you? Wa kike da shi? Wa zai tsaya miki a rayuwarki? Namiji fa idan buƙatar kansa ta taso masa, to ba ruwan shi. A kullum ina mai nusar da ke ne hanya, amma baki ganewa. Ni fa idan ta ni ne, Uncle Surat zai iya rayuwa ya yi aurensa, ba ni da damuwa. But wallahi har ga Allah ke nake jiye wa sister. Kin ga dai irin laruran da kike fama da shi na rashin kafa guda. Shin kina jin a hakan zaki samu wadda zai ƙaunace ki ne yadda zai kula da ke tsakani da Allah? Ke ma fa kin san sai dai in ya aure ki kawai dan babban kaso na dukiyar da mahaifinmu ya mutu ya bar mana. Na riga na sani kina da kyau, Nana Asma'u, amma fa ki sani duk yanda kinki yake bai kai na lafiyayyar mace ba, maras na ƙasa a tare da ita. Na sani Nana, kina auna maganganu na ne da kyau a wani irin yanayi, amma ki auna su a mizani mai kyau ki gani.
wannan duniyan cike take da abubuwa